Wato jama'a masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda mutum zai samu dala 50 wanda in dai za ka yi wato yadda ake so a rana ɗaya ma za ka iya samu, ya danganta da yanayin aikin da kai. Wanda in dai ka bi wannan hanyar za ka samu wannan dala 50 ɗin kuma za ka cire ta zuwa cikin account ɗinka ba tare da wata matsala ba. Da haka domin ganin yadda za ka samu wannan dala 50 sai ka gyara zama ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar na subscribe ba, ya daure ya danna alamar na subscribe sannan ya danna alamar ƙararrawa sannan sai ya zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo kai da sanar da kai, in kai da mu je mu fara bidiyon. To kamar yadda kuka saba zan ba muku link a description wanda da zarar wato ka danna link ɗin nan zai nuno ka zuwa cikin telegram ɗinka wanda ka tabbatar da cewa kana da telegram. To bayan ya nuno ka abin da farko za ka yi shine za ka zo daidai nan gurin kamar yadda kuke gani shine inda za su nuno maka wato nan gurin kenan. To abin da ake da buƙata za ka zo ka yi join wato na wa'annan wato telegram account ɗin. Za ka fara danna na farko misali kamar haka. Bayan ka danna shi wato za ka zo ka yi join sannan ka zo sai ka sake danna sai ka zo ka join ɗin wannan already za ku ga gaba ɗaya na yi join ɗin wa'annan group ɗin. To bayan ka gama join ɗin su za ka zo ka danna wannan continue. Bayan ka danna continue za su wato nuno maka cewa kai clicking na submit details. Bayan ka danna continue nan kenan za su ce ka danna wato continue submit details. To abin da za ka yi yauwa kamar yadda kuke gani bayan ka danna continue za su nuno maka nan gurin kenan sai ka zo ka danna inda aka rubuta submit details nan gurin kenan. To bayan ka danna kamar yadda kuke gani za su nuno maka waje kamar haka da za ka zo ka shiga Twitter wajen inda suka rubuta official Twitter ɗin nan za ka zo ka danna. Bayan ka danna sai zai kai ka Twitter sai ka yi following nasu. Sai ka jira Twitter ta buɗe sai ka zo ka yi following kamar yadda kuke gani na riga da na yi following nasu. To sai ka fito bayan ka fito sai ka fara komawa wato bayan ka yi following ɗin nasu yawwa kamar yadda kuke gani. To nan gurin kuma gashi nan kamar yadda kuke gani sun ce dole za ka je ka shiga wato Twitter account nasu, za ka yi lakin ɗin wato comment ɗin da mutum uku suka yi wanda suka yi wato reply kamar yadda kuke gani yadda za ka danna wajen airdrop ɗin nan. Bayan ka danna zai kai ka cikin Twitter. To za ka yi wannan ƙasa kamar yadda kuke gani ga mutanen da sun yi reply gashi nan kala. To za ka zo ka yi lakin na mutum guda uku kamar yadda kuke gani. Bayan ka yi lakin na mutum uku sai ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani misali nan gurin sai ka zo nan gurin. Bayan ka zo nan gurin sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta a nan gurin. Sai ka rubuta misali sai ka rubuta misali haka airdrop kamar yadda kuke gani airdrop option misali. Bayan ka rubuta haka okay to za ka zo ka saka at kamar yadda kuke gani bayan ka saka wannan at ɗin to ana buƙatar kai tagging ɗin wato mutum uku. To abinda za ka yi za ka zo ka yi tagging ɗin mutum uku a cikin wato friends ɗinka. Za ka zo ka yi tagging misali yanzu zan nuna ka ga na yi tagging nasa. To kun ga misali na yi tagging to sai ka zo ka sake wato ɗauko wani shi ma kai tagging nasa. Abin da ake da buƙata kawai shi ne kai tagging na mutum uku. Bayan ka yi tagging na mutum uku to sai ka wato fito already ya riga da na yi wannan. Bayan ka yi tagging sai ka reply wanda zai yi save. Kai tsaye bayan ka yi haka kawai shi kenan ka riga da ka gama. Kada za ka dawo telegram account ɗinka. Bayan ka dawo ka koma ka shiga wato kamar yadda kuke gani za su ce wato ka yi submitting na username ɗinka wanda kake amfani da shi a Twitter kamar yadda kuke gani gashi nan na saka. To bayan ka ba su wato telegram account ɗinka wanda za su tabbatar da cewa ka yi complete wannan task ɗin to sai ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani za ka yi submitting na wato USDT BIP20 wallet address ɗinka wanda ba za ka samu wannan wallet address ɗin ba sai a Trust Wallet kamar yadda kuke gani sun ce ka je Trust Wallet ka ɗauko. To yanzu abin da za mu je Trust Wallet. To kamar yadda kuke gani ga nan na shigo Trust Wallet. To abin da za ka yi shine za ka zo wato wannan kamar yadda kuke gani gashi nan wato USDT wato gashi nan kamar yadda kuke gani mai wannan
BNB Smart Chain ɗin nan, wanda kamar da kuke gani wannan shine wanda aka yi amfani da shi. Da zarar ka danna haka sai ka zo wato ka zo ka danna wajen receipt ɗin nan, sai ka zo ka copy ɗin wato wannan wallet address ɗin kamar da kuke gani. Bayan ka je ka yi copy sai ka koma cikin Telegram ɗinka sai ka je ka yi paste ɗinsa domin ka ba su wannan wato shi wato wallet address na kamar da kuke gani gashi nan na sa nawa. To bayan kai haka za su nuno maka haka kamar da kuke gani already ka riga da ka gama saita wallet ɗinka. To kamar da kuke gani za ka ga cewa sun baka wato 10 USDT free. To abin da ake da buƙata domin ka cire wannan kuɗi shine za ka yi gashi nan kamar da kuke gani sun ce minimum withdrawal is 50 USDT. To ya za ka yi ka kai 50 USDT? Abin da za ka yi shine ta hanyar referral. Duk mutum ɗaya da ka yi referral za su baka kamar da kuke gani za su baka wato 5 USDT, wanda su da kansu za su baka wato referral link wanda za ka yi amfani da shi. To kamar da kuke gani wannan shine link ɗina wanda zan ba muku shi a description. To da zarar idan kana so ka yi wato ka yi referral na mutum, za ka zo ka yi copy ɗin link ɗinka wanda kai ma za a baka naka sai ka yi copy. Da zarar mutum ya yi register wato ya yi biyo wannan process ɗin, za a baka $5. Idan ka haɗa ya tashi $15. To da zarar ka haɗa $50 kai ɗaya za ka cire za su tura maka a cikin wannan wallet address ɗin wanda already ka riga da ka yi submitting. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan kuma za ku gwada ku danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Idan bidiyon ya burge ka danna mana alamar like. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.